wajen 'yan sandan nan da kuka yi shi na gaskiyar 'yan sandan ba karamin taimakawa mutum din ne wajen karfi ba duk da ku jaruman da aka zuba da ba ku ɗauko wancan kayayyakin aikin ba da barazanan ba zai zama barazana ba ba zai zama kawai ba zai tsoratar ba sannan ba a Kano za a fara haska wace insha Allah wace rana ke in Allah ya da idan Allah ya kai ranar 23 ga watan Agusta wa na yanzu nan da kwana 2 kenan ko 3 ina to in Allah da za a fara haska shi za a yi premiere din shi ranar 23 ga wata inda muka gayyaci manyan kamfanonuwa na gida da na kasashen waje akwai shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda muna sa ran zai zo akwai mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shi ma duk mun tura takarda wuraren nan mun bi ka'ida kuma na gayyata su in Allah da za su zo bikin fara nuna fim din barazana daga kuma wannan rana ta 23 ga watan Agus zai ci gaba da nunawa a cikin film house yawa da wasu sinemu na Kano har ma da wasu sinemu barazana.